ba bai ci karo da lafiyayyen hankali ba. Idan matarka ta ce yi kaza saboda tsabagen soyayya sai ka yi, kuma wannan abu ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, kuma ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai iya tunani a kai, don masana ya kamata na zamaninka za su ga lalle hakan ya dace, to wannan babu laifi. Amma yayin da matarka za ta sa ka yi abin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi hankali, to ku shakka babu wannan ba abu ne da ya dace ba. Idan har ka ci gaba da ganin cewa abin da ta sa ka yi din lallai shine yafi dacewa sama da abin da Allah ya ce, sama da abin da manzon Allah ya ce, sama da abin da masana ya kamata zamaninka suka gano, masu tunani da hangen nesan zamaninka suka gano, to lallai wannan ko dai kana cikin soyayya, makauniyar soyayya, ko kuma kana karkashin tasiri na sihiri. Allah tsare mu.